ka kashe mu ya ba a gadi ba abinci yunwa kawai tana yi mata kashe kowa a garin nan dai na kama ka sani Allah ka kawo hanyar da garin nan sannan ku yawa na zo ne da Allah ku taimake ni. Kun san ko gwamnati za ta taimaki al'umma ta kan duba ta ga wani irin kokari suka yi. To wannan kaya da na hada kun san ko na menene? Da Allah ku taimaka ku sai mini ko da shinkafa ne? Da nama ko kilo 7 haka. Kun ga idan na samu na girka na ci kawai iyakaci in bi da ruwa. yanzu kai dan kobarka duka dauna kayan daɗin ka zo kana neman shinkafa Da nama gaba ɗayan mu nan da dan nama ai. za ka ci warka ai Ba shinkafa bane, gaba ɗayan mu nan gaba ɗayan mu nan ba mai naira da ba mu da abinci tun shekarun jiya hey mai ma nake da wannan